Action! Daga TikTok sabon shirinmu yana nan fitowa. Ku jira mu. Action! Assalamu alaikum masoyana. Za ku fara kallon sababbin fina-finan a cikin tashar daga TikTok. Shiga abu daga TikTok series film. Action! Daga TikTok series. Ku je a jere, mu je action. Daga TikTok series film. Riva, kuma mai ta. Kuma Daga mai TikTok series film kawai lokaci guda. Action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kawaye mu matan nan. To ba mu ji bari ba. Ga sabon film din mai suna DaGA. Kuma ba mu san no ba. Sai dai yes. Saboda haka akwai series film din mu mai suna daga TikTok. Sabo. Dan gashi nan ya fito. Insha Allah. Kawaye mu na Saudiya Abuja kai hannun ka kai haddan da yake cikin ma. Mu ga ya masa. Ai ta ko ina da ina. Ya jariri ya. Baby! Wallahi! Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyan mu. Masu kallon shirye-shiryen mu ga wani sabon season ya fito daga TikTok. Kawai. Thank you. Action! To, assalamu alaikum masoya, maza da mata. To, ku bi mu ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan shiri namu mai suna daga TikTok. 'Yan TikTok da ba'yan da ma ba 'yan TikTok ba, we are there. Na gode. Sai hoton fasta. Action! Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zainab Ibrahim, jaruma masana'antar Kamilis. Ina masoyanmu, ina ma'aurata. Ga sabon fim ɗinmu mai suna daga TikTok. Fim ɗin wanda ya kunshi abubuwa da yawa a cikinsa, kar ku bari a baku labari. Dan nima ina ɗaya daga cikinsu. Na gode. Gaban kiɗan sarkin sauti almusan zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka ya ce da ni ga mai nono aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da kilishin laure. Wallahi na zo muku da wani gagarumin albishir na wani sabon album ɗina mai suna aya. Mai nono aya mai nono aya ga mai nono aya mai nono aya mai nono aya mai nono aya ga mai nono aya mai nono aya gaban kiɗan sarkin sauti almusan zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka ya ce da ni ga mai nono aya. A cikin album ɗin za ku ci karo da daɗaɗɗen waƙoƙina kamar irin su aya, 'yan jamu da zagi. Muna nan muna ganin ku 'yan jamu da zagi, bibiyar mu buge da kanku 'yan jamu da zagi, wurin ku mu tanka muku 'yan jamu da zagi. A TikTok muke abin mu sani Da akwai tazara. da akwai tazara ba ma dirka da kato. Komai tsananin damu mai sauya fura. Kilishi ne na mata ya ku faɗa gara. Da kuma juya. Ke fari da juya, ke habiba juya, ke safiya juya, ke rukayya juya, ina amira juya, ke humaira juya, wannan gidan mata ne duk ku juya. Da kuma labarin da ya faru da ni a gaske a fanni na soyayya wato hankakiya. Hankakiya mai da ɗan uban wani naki walla baki tsoron Allah. Ni gidanki mai kai na an yi walƙiya na ganki. Ba kuwa dare mina ci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki wane rago da rigar saki.
za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube wato DZ Hausa TV. Ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikinsu ko waƙoƙin suna ko birthday ko siyasa duk wani taro da ake an tayo shi ana waka a cikinsa to insha Allah ba za a bar mu a baya ba. Za mu rakarkaso muku waka daga bakin kilishi. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66 mun gode masoyanmu ana tare. Chai! Marga mugun dutse ko wadda ke ni sai ya faɗi. Tsamagiya na kan hanya ne in da wanda ke min kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar idi. Na riga da na gano kiya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinna ki Allah baki tsoron Allah.